Masha Allah, alhamdulillah. Wani gagarumin nasara kenan wato da Sumayya take ƙoƙarin ci a cikin kotu duba da yanayin wannan shari'a da ake ƙoƙarin yi, wanda kuma an samu wasu manya-manyan mutane wato jigajigai da suka zo suka ce tabbas za su tsaya mata dukkan abin da zai faru sai dai ya faru. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan sharhi namu inda za ka ji mu ɗauke da cikakken wannan rahoto namu na wannan rana da kuma wa'innan wasu irin mutane ne suka zo za su tsaya ma Sumayya akan irin dukkan halin da take ciki. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. A yau dai za mu yi magana ne wato game da yanayin wasu nasarori da Sumayya take ƙoƙarin cimawa domin samun nasara a cikin wannan shari'a da ake ƙoƙarin a fara, inda wasu jigajigan mutanenta na da suka dawo da kansu suka nuna cewa tabbas dai za su tsaya mata a dukkan halin da take ciki, kuma babu gudu babu ja da baya. Za su iya sa ko nawa ne nasu, kuma sannan duk wanda suka sani wani babba za su yi ƙoƙari su shigo da shi a cikin wannan tafiya. Idan ma lauyoyi ne ake buƙata, tabbas za su nemo kuma za su samu. To wa'innan mutane dai sun kama ga su Lukman wato da Naziru Sarkin Waƙa, sannan kuma da uwa uba wato Presido. Mun san Presido babu yanayin abin da bai yi ba akan Sumayya, irin ƙaunanta da son da yake mata. To wasu da dama sun yi tunanin cewa idan Sumayya ta yi aure ya rabu da ita kenan har abada, wato ba zai ƙara mai da hankali akan wani al'amuranta ba. Sai kuma kwatsam ita kuma ta ji ta neme shi wato har zuwa gidan shi inda yake ƙoƙari yana yin wannan bidiyo na abubuwa da suke faruwa, wanda yake faɗa ma duniya halin da abubuwa ke faruwa idan an danne ma wani haƙƙi. Shi kuma zai ƙoƙari ya fito social media ya yi bayani, a yi ƙoƙari a ƙwatan ma wannan bawa haƙƙi nasa. Kwatsam sai ga Sumayya ta shiga zuwa gidan shi, take faffaɗa mashi irin halayen da take ciki a gidan mijinta, a inda kuma ya ba ta wasu shawarwari yake nunar mata da cewa dukkan wanda ya taɓa ta ita ma ta taɓa shi, babu daga ƙafa a tsakaninsu. Dukkan abin da suka mata ita ma ta yi ƙoƙari ta ɗau fansa. To wannan dalilin ne ya sa shi kuma Presido yake ta tsarguwa yana tsarkan kanshi akan cewa yana ganin kamar yana ɗaya daga cikin wanda ya sa ta wato ta aiwatar da wannan mummunan abu da ya faru, wanda kuma hakan ya faru ne ba da niyya ba, don ba ta kashe Shamsiyya da niyya ba. Abin ya faru ne akasi, sai dai ita kuma yanda Kilishi take ta ƙoƙarin zuga Amira akan cewa ta je ta yi sharri, ta faɗi cewa ai ita ta kashe ta da niyya, ta buge ta har ta faɗi ta mutu. Wannan abu fa da wuya zai yi aiki, saboda Amira tabbas ta razana ta tsorata duba da yanayin yadda Abba Galadima ya ba ta baki yake faɗa mata gaskiya. Ya kamata a ce dukkan abin da za ta faɗa ta yi ƙoƙari ta fito ta faɗi gaskiya ne, ta faɗa ma kotu gaskiyan abin da ya faru ba tare da ta fito ta yi ƙazafi ko ta yi ƙarya ba. To wannan dai mun san yadda Kilishi ta fito ta zauna da ita Amira take kitsa mata maganganu kala-kala game da yadda za ta yi ƙazafi ta yi sharri wato akan wannan kes da za a yi. Kuma mun san cewa Amira ita kaɗai ne za ta iya ba da shaida a cikin wannan kotu, saboda ita kaɗai ce aka yi wannan abu a gabanta, komai a gabanta ya faru. Sai dai kuma da yiwuwan cewa Abba Galadima zai ƙara lallaɓan Amira don Amira ta yi ƙoƙari ta faɗi gaskiyan abin da ya faru, ba wai sai ta yi ƙarya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.